To a yau na kawo muku labarin wani gini ne wanda a da can yake masallaci, yake jami'a kuma yake hasumiya. Wannan ba kowane gini ba ne illa Gobarau, wanda aka fi sani da hasumiyar Gobarau, wanda yake a cikin birnin Katsina. Wanda kamar yadda tarihi ya nuna, an fara ginin sa ne a 1348, aka kuma gama ginin sa 1398, wato dai akalla an kwashe shekara 60 ana ginin, wanda kuma an kammala ginin a lokacin sarkin Katsina Muhammadu Korau, wanda ya anshi mulki daga wajen Sanau Jib da Yaƙi. Kamar yadda tarihin ya nuna, wani shehin malami ne wanda aka fi sani da Muhammad Almakili, wanda ya taho daga Talamsan ya zo ƙasar Hausa, wanda kuma shine ya musuluntar da wasu sarakuna na Hausawa da Fulani da kuma Amazik Tuareg. Duk da dai shi ma wasu na cewa shi Tuareg ne, amma na wasu yanki wanda suke a yammacin Afirka. A lokacin da ya zo, an yi ginin wajen ne a matsayin masallaci, wanda daga baya kuma ya koma ya zama wajen da ake yin karatu, har wasu ma sukan ce ya zama jami'a. Sannan kuma ana amfani da shi a matsayin hasumiya domin hangen abubuwan da suke nesa, abin da suke wajen gari, musamman tafiya ayari mai yawa da kuma abokan gaba idan sun kawo samame a cikin Katsina. Wasu kan ce shi ne ginin bene na farko a gabaki ɗaya yammacin Afirka. Duk da dai babu tabbacin haka, amma dai wasu daga cikin masana tarihi sun nuna cewa shi ne gini na farko. A lokacin da ya zo ne ya ba da shawara aka yi wannan ginin, wanda daga bisani kuma ya ziyarci Kano a lokacin sarkin Kano Muhammadu Rumfa, sannan kuma ya je Gawo da daular nan da suke a wajen Timbuktu a lokacin sarkinsu Askiya Muhammad Turi, kamar da yadda tarihin ya nuna.